It's Beats Karama Records. da kawo zuwa da Allah Allah sai saboda in fa babu shi kai na shiga wani za a kawo ma da ma ko ya miki ma kai abun arzikin za ki sa ni asibanci akan dinkin kyau. Allah subhanahu wa shi yasa na ce bari in kira ka in tabbatar ka gama mu. Sa ni asibanci akan dinkin kyau wallahi. Dan wadin dinkin kenan maganin zan kawo ne kin sai Allah ka mana kan da kin shi da gama ci da na wannan. Okay, so can you sorry darling? Okay, take it. Okay, sai dai za ta kare ki. Ya me kuke so? Kula zaki siya ko kun kira sa wanne zaki dauka? Ni kowanne ma ina so. Nawa job din nan? 2,500. Gaskiya ce. Ba da 2,500. Wannan fa gaskiyan shi ka siya mu ko? Assalamu alaikum kai na wayoyin nan na ku da kace ba za ki baya fare yana ka ba maki abu ya fara ya ne wallahi doron kora biye da ne Umar ta kashe budurarka It's Beats Karama Records. It's Beats Karama Records. wayannan ne wallahi kariya ne muna gani a kasa muna gani a idan
wallahi ba shi ba. to waye mu ce daga can sai mu ce ko ba abin da zai faru ba abin da zai faru shakalin kula dama ukun dare ne cakwai muka abu ta kula ci uwar na cin uwa don uwarsu anti bai dama kina nan da ban ganke ma har yanzu baki faɗi ba inda kin yi bacci ya dace yanzu a ce kin bari yanzu me yake faruwa ne wai ga min kin san ko matsalan ki ne matsala na ne dan ni da abin da kike so shi nake so ko me labari ne ce akwai damuwa kenan ko na launa dai kwaro ba zai biya ba ina tsayi me kike nufi ne me yake faruwa damuwa wata iriyar damuwa Na kira namban abokin Umar. Ya ce min kwana biyu ko labarinsa ba a kwata-kwata. Kwana biyu ba jin labarinsa? To an ke ba abin damuwa ba ne wannan dama mu farin cikinmu ne wannan mayan yaron dama ya makare maki tunda kin ga ba shi ba labarinsa kawai ki nemo ni Kai malam da ka ba haka ba ya za ka so kana gaya mu irin wa'innan magana da bakin cikin maganan ka kan koko da abin da yake damu. la anta har gobe ba za ki fance ni ba ni masoyin ki ne kika Ba za ka taɓa ganewa ba tunda ba taɓa yin soyayya da ba da ka taɓa yin soyayya to zan iya maka uzuri. Don haka ba za ka fahimce ni ba ma na son jin magana. Ba ma na son jin labarin ka kwata-kwata saboda labarin ka ba na jin daɗin shi a cikin. shi kenan ya inda baki son shawara kin gane ni zan daina baki shawara ni na san wannan ba wani karke yana can ya je ya aure a wani gari kin zo kina ba kan kiwala sai wani shiga wani hali kike yi yanzu bara mu wuce kula saboda ni na san wiwi ina ana can an murza mu wajen goda ku da ba za ki gane ba wannan damuwan ki yawa mu da na sha wiwi ɗaya ma duk wani damuwa ficewa take yana wani ba ta magana Allah ya sa ya gane gaskiya. Allah ya ƙara mu annabi daraja da karama. Da sauri mu je mu dawo kan. to ajiya da ma na su magana da ke Ina jin ka. game da yanayin lamarkan abin da kamfanin yake kuka da ɓarayin kabir yana so ana samun matsala ɓarayin kasuwanci saboda akwai kuɗaɗen da suke ɓacewa inda ba a san inda suka To kai ina ruwanka? Kuɗin ka ne? Ina kuɗin ubanku ne gaba ɗaya. Dan ya ci ai ya ci halak. Me ne naka a ciki? hajiya ba ki fahimta wani abu ba Ina so in fahimta yanzu. shi kun san yanayin kaya na kamfani irin wannan ɗan lissafi ne yanzu irin wannan kayayyaki da suke ɓacewa idan har ba bincike ya kai bincike sai aka kuma daga laifin ma'aikata ne Yayi. Idan baka yaka ba ai ba za ka nuna kai bare bane a cikin gidan. Idan baka yaka ba za ka nuna uwarka ba ta gidan ba. Shi kana so ka jaza mai wurin uban shi. Ya bakin jini ko? In ba haka ba ina ruwanka? Kaga da Allah ni bani da lokacin magana ka anguwa za mu je da Allah. In kaga za ka iya duba ka in ba za ka duba ba ka bar shi. In kaga dama kuma ka hada shi da uban shi kuma duk abin da ya biyo baya wallahi sai ka bar gidan kai. Shi ba zai bari ba dan uwar shi na gidan. Sai da ka bi uwarka wallahi. Wuce mu je da Allah. shi kina ji Allah ya kiyaye hello ko fishi kike kyau ki ina kuma ga ce kuma da shi duniyar kyau ke Siri yan uba a gane mutum ɗin nan mai suna yan uba ga bakuna wanda gari yake da rana ga baki daya ko aka ce ma kudu ta yi duk sai jiki na mutu to ai ba ma ba ka ba mu abin da ya kamata uga na ga fa kamar akwai yaya ta ka gane a wajen na tashi kadai ne kawai uga sai kun zo kawai duk abin da ya faru ni ina jefi ko ku ya gani uga gaskiya ya ta ce kuma za ta iya dan da dogo kar Allah ka wannan mugun to ajiya da ma na su magana da ke Ina jin ka.
To kai ina ruwanka? Kudin ka ne? Ina kudin uban ku ne gaba daya. Dan ya ci ai ya ci halak. Me naka a ciki? Uba kyara hantara sai a wannan fim mai suna Intima sai ba ku kalla za mu tabbatar da kyara da kyamata. Oke baka ma san me kai yake ka so ka kashe mu. Yarda ko? Garin fitaccen wannan series mai suna Intima kar ku bari a ba ku labari lalle ba ya sun hawa ka daina harga da irin garurin ne ya yi kuna son yin gina mutum kuma ya kawo layin da ke sai ke kun yi mana ku a kasuwa insha Allah wannan series za mu zubi muku shi ɗaya ga sallah kar ku bari ba Ya ka ga wanda ya guda. ka san su ne sai tambaya kake su waye Suwaye kake tambaya? Suwaye kai ba za ka rike su mana Dan mare ki kina ce mun yi hakuri. Jibeta. Ƙarya ne ba wani ciwo an gaya maka. Munafinci ne kawai hajiya. Sai ki bari duk inda kuke za ku saba ku je can faɗa ma wuce mu tafi ki kale ɗan rainuwa. Idan yan wasa kamar jaruma Jamila Lasko jarumin malam da SK Rana Mali. Habib kana ji kawai ka tura yaran su ma yaron na aiki kawai ya ce sai ya tona asirin abin da kake a kamfani Kula zaki siya ko kun kira sa wanne zaki dauka. Ni kowanne ma ina so ne. Yan uba haddara kyara sai a yan uba. Na wayoyin nan na ku duka sai kun ba mu wayoyi. Ba akan me za ka An san wancan wayan hannun ba za ki ba bane na ka ba maki a wuya ba za ki. Umar za ka shafi duraka. Da gaske take an kashe shi? Ka isa ka tsara min abin da ban yi niyya ba? Ina gaya maki. Mahaifanka kuma a gaskiya ba za mu iya ba oga. Gaskiya. Ina da ayo kuri oga. ma magana nake bane Ke, ko da irin ji, oga ne ke miki magana kina. rabu da ita wai ce ba ga miki ina son ki bane kuma na sa doka cewa ban so ganki da kowa ne za ki rika tsaya da su ko ba ga miki bane wannan wani irin magana kake faɗa min wanda ban san menene ma manufanka akan shi ba wai ana soyayya dole ne Yan uba an haɗa rikici abin tausayi abin al'ajabi abin dariya duk a cikin yan uba wasu ya gar ku bari a baku labari ku bibiye mu a wannan channel namu mai suna yan uba TV don ku samu nishaɗi ku samu abun na gaggagan shahararrun yan wasa da masu bada nishaɗi abin al'ajabi abin ban tausayi kai sai ma dai ku kalla samu fara wa yake so ya kalla to ana tsallan baka tsalle a wannan fim mai suna ɗan uba kar ku bari a baku labari hafi sallah za mu saki muku shi da karamin sallah insha Allah ɗaya ga sallah darajan uban gida jagulama uban da ba jagulama uban da ba jagulama na zo ganin Umar ne ya ce da lafiya ni yana da shi ya tambaye da lafiya shi ne zo in duba shi Ki zo ki duba shi. Ki zo ki duba shi. Ke magani ne za ki zo ki duba shi? Ko kamar ya za ki zo ki duba shi? Oke ya kira waki ba kowa a cikin gidan. Shi ne kika zo ko kika lallabo ko to mun dawo munafuka. An ga miki gidan mu ko ni kare da doki yake shiga? Dan zai cuce ki wa mutane guri. Hajiya dan Allah ki ya hakuri Kamar ya in yi hakuri in baki ki shiga? To ai sai ki bari fito ku je ku haɗa can da kuka saba haɗuwa amma ba cikin gidan nan ba. Za mu ce ki bani wuri. dan Allah ki ya hakuri Hajiya tana magana kuma kina ba ta hakuri. Ki je mana tunda ba ta son ganin ki. A'a, Da yawa wacce ne ta ce ba ta son ganin ki. Wuce ki je mana, ki kama kanki. ni sai ki ce. Ke lalla wuce kan mare ki. ya hakuri Kan mare ki kina ce mun yi hakuri. Jibeta. Allah ne ba wani ciwo an gaya maka.
munafinci ne kawai hajiya. Sai ki bari duk inda kuke haɗa ku saba ku je can faɗa ma wuce mu tafi ki kale ɗayan rainin wayo kalle ta kamar ba za ta aika ba. Sunami da ita. Wuce mu je shi kuma munafikin za mu same shi a ciki. Ne nake ji umma ne ana yi. Gagarumin shirin wani magana da mai suna da kuma. Hai alhamdulillah. Yan uba taccen series ne wanda aka tsaya aka tsara shi aka kayata shi da shi mai suna kan uba. Ku nemo na ku a kasuwa ga ku bari a ba ku labari dan shiri ya kaɗi ya shiru kai sai ku kalla masu yau za ku ba mu labari dan san kallon wannan shiri za ku tuɓe yawa wannan channel na mu na yan uba dan shakka. Ina ruwan kalaman nan da ake a India to za ku same shi a wannan shiri mai suna yan uba. Ina daban da ake a India to za ku same shi a dukkan fim din yan uba. Dama ukun dare ne. Anti bai da ma kina nan? Waye bai kalla ba, waye yake so ya kalla? To gar ku bari a ba ku labari kawai ku zamto ku ko ka kalla ko ka ba wani labari shi ma na zama. Duk da dai yaya wa yake so ya kalla to ana tsallan baka tsalle a wannan fim mai suna ɗan uba kar ku bari a baku labari hafi sallah hafi sallah. Assalamu alaikum barkanku masoya da fatan kowa na cikin koshin lafiya Allah ya sa haka. So yanzu kenan naku gashi nan dai muna tallata muku fim ɗin mai suna yan uba kar ku bari a baku labari akwai barkwanci akwai abun ban tausayi akwai abun al'ajabi kai sai dai kun kalla. So wannan fim ɗin an haɗa gaggan yan wasa an haɗa shahararrun yan wasa an haɗa shahararrun masu bada dariya. Dan wannan fim da a baka labari gara ka bada shi ma wanda ka ba zai bada wancan ma ya bada to so gar ku sake a baku labari za mu sakin muku shi ɗaya ga sallah ba za mu sakin muku shi ɗaya ga sallah insha Allahu wannan karaman sallan da kuke jin labari so naku ne MPK boy in Allah ya da wannan fim zai ƙayatar da ku zai fahimtar da ku zai annashuwar da ku za ku ji daɗin shi sosai. So wa yake so ya kalla dole ma so ya kalle shi dalili da mene sai ya dan ga shiyoyin din shi yana ganin tallan fa zai ya burge shi. Wannan naku ne MPK boy ku bibiye mu a wannan channel namu mai suna yan uba TV dan shan kallo da shan nishadi. Nagode. Ya fara biya ibada dan arewa ya daidai wallahi harkokin riyan dan arewa azumin ne yana karɓar kebura yana gama a yau din nan ba za ka na laɓe a nan wajen ba ne shero kawai ban ma san a dame ni kai wai da ka sama ya maganan fim din nan naku fim din nan mana dan dai ka ce mai suna yan uba shi mana ba ka da labarin sa ai in gama mutane ni duk sun ishe ni sun ce fim din nan yayi kyau yayi annashuwa nishadi dariya barkwanci ni ina gama mutane har sun cika mun kunni akan wannan labarin to an ga ma mu har mun saki tallan wannan fim mai suna yan uba to ani ko tallan ba gari ba da Allah ku namu ai ko an barka a ba inna lillahi to ai nuna mana a gaskiya ba zan nuna ma ba sai dai ka shiga channel namu mai suna yan uba TV idan kai satin zaka sa yan uba TV zaka ga an wato mata insha Allah Allah zai shiga kallo kallafin da kace nishadi barkwanci yanda kam a din nan ko idan na ce zan baka labari yana a gurin nan sai ka kife kai landin ka tashi kai murna wai yaushe ma za ku saki mana fili ne insha Allah za mu saki mu ɗaya ga wannan sallah karaman Allah kace shirya kawai ai shirya zaka na aje ta domin in sauke wannan manhaja na yan uba TV yan uba ka sa abgim saboda gaskiya mu gida ta kafe kai ƙarya nake maka kana sa wangin ma dan kadan za a tsira ma a wange kai yan Allah kina insha Allah ai haka muke so mu ai haka ina so ka je ka yada shi dan jama'a ai in gama ni mutane yanzu ba wanda ba na jin labari ta ko ina labari nake ji can Kaduna Abuja Lagos kai ni ko ina labarin ya gun mutane na ga yi sun ga tabo aikin yayi kyau ina ga a'a to lalle ka je ka ƙara ga masa cewa su daure su kalle gashi yadda a ba su labari da an suke su daga sallah wallahi da sun biyo mu sun ce ya nabi wallahi dole man ke kalle tallan